Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon video a wannan tashar ta mai suna kasuwar YouTube. A video mu ne zamu yi muku bayani dangane da sababbin tsare-tsare guda uku da kamfanin Facebook suka kawo. Wanda guda biyu sun shafi Facebook page, guda ɗaya kuma sun shafi normal complete Facebook da kake amfani da shi. Saboda haka yanzu zamu fara bayani dangane da abu na farko dangane da Facebook page. Kamfanin Facebook sun fitar da sanarwa akan cewa zasu kirkiro ko kuma ince zasu kawo wasu sababbin dokoki dangane da tsarin pages. Wanda doka ta farko da zamu fara yin bayani akan ta shine abin da ake kira face verification. Amfanin shi wannan face verification din shine zai tabbatar da cewa kai wane ne saboda a samu takaitawa ko kuma raguwa ko kuma denawar amfani da Facebook pages da sunan wasu celebrities ko kuma da sunan wasu manyan mutane ana amfani da sunan su ana damfarar mutane kaga kenan hakan na nufin cewa duk wanda yake amfani da Facebook page yake amfani da sunan wani celebrity ko wani abu makamancin haka to fa za a iya rufe Facebook page din sa saboda haka yana da muhimmanci ya zamana cewa Facebook page din da zaka kirkira ya zamana cewa da sunan ka ne ko kuma idan ba sunan ka bane to ka tabbatar dai da cewa ka sauya wannan sunan zuwa sunan ka na asali da kake amfani da shi saboda haka muka ga ya kamata mu kawo bayani dangane da wannan sabon tsarin wanda abin da ake kira ko kuma ince abin da ake nufi da face verification shine tabbatar da fuskar wanda yake amfani da shi wannan pages din shi wannan page saboda haka kaga za a tabbatar da fuskar ka za a san wane ne kai ta yadda idan mutum yaje amfani da sunan ka kuma aka ga ba shine kai ba ma'ana ba fuskar ka wace to shikenan ba za a karbi wannan page din nasa ba sai dai ya sauya sunan in dai bai sauya wannan sunan ba ba za a taba karbar sa haka ba ma'ana ba zai taba creating page da wannan sunan ba saboda sunan ka ne wanda kai register da shi kuma shine aka gane fuskar ka akai kuma an san cewa kai celebrity ne saboda haka idan kana da Facebook page duk girman sa duk yanda ya kai da mabiya idan dai ka tabbatar sunan wani celebrity kake amfani da shi to ka sauya daga wannan sunan celebrity din zuwa asalin sunan ka da kake amfani da shi ko kuma inkiyar ka ko kuma sunan wani kasuwancin ka ko sunan kamfanin ka to wannan shine abu na farko da kamfanin Facebook suka kawo sai abu na biyu kuma da zamu yi bayani akan sa shine abin da ake kira charges kamfanin Facebook sun tsaya sun kawo wata doka wacce ake kira charges ma'ana za a caje ka kuɗi kamar yadda ake cajar ka kuɗi wajen yin din data ko kuma wani abu makamancin haka amma ku kwantar da hankalinku ba hakan yana nufin kowa za a caje shi kuɗi ba a sai ka kai wani mataki wanda ake kira verified account ma'ana account din da aka tabbatar da shi cewa wannan account ne na wani mutum wanda ya shahara ko kuma yake samun kuɗi a harkar social media saboda haka sai ka kai wannan matakin ne sannan kamfanin Facebook za su fara karbar ko kuma ce za su fara cire charges duk wata a gurin ka wanda kuma abin da zaka biya bayan wani kuɗi ne mai yawa ba naira 20,000 ne kuma dole sai ka kai matakin da ka fara samun kuɗi a shi wannan page din duka suna yin wannan ne don su tabbatar kuma ce don sake kiyayewa dokoki da abubuwan da suka shafi mutane wanda ake amfani da su ake damfarar wasu ko kuma dai ake wani abu da makamancin haka saboda haka wannan shine abu na biyu ma'ana charges ma'ana za ake biyan kamfanin Facebook wani kuɗi idan kana da babban page ko kuma ce ka shahara ka zama wani celebrity ya zama cewa kana samun wani abu ta hanyar wannan pages din naka to kamfanin Facebook za su fara sa maka haraji ko kuma ce za su fara sa maka charges wanda zaka ke sub duk wata zaka ke biyan su wani abu wanda kuma na faɗa muku dalilin ba wai kuma halle ilo ba wai ana nufin kawai kai tsaye kana buɗe page zaka fara biyan kuɗi ba haka bane kuma idan kana biyan kuɗin ayyukan ka da kake dora akan wannan pages din ko kuma content din ka da kake dora akan wannan page din zai zama cewa kamfanin Facebook suna yada shi suna advertising din sa yana shiga ko ina duniya to wannan shine abu na biyu da kamfanin Facebook suka kawo sai tsari na uku wanda shi kuma shine abin da ake kira profile monetization ma'ana akwai profile da ake ya da jita-jita cewa domin mu har yanzu jita-jita ne a gurin saboda bamu tabbatar ba bamu gani da kamfanin Facebook sun fito sun yi tsayayyen bayani ba akan cewa za a fara biyan duk wani wanda yake amfani da Facebook ma'ana Facebook users in ka maida account ɗinka zuwa professional account kamfanin Facebook za su fara biyan ka duk da mu har yanzu bamu ga wani cikakken tabbaci ba amma yanayin yadda abin yake yaduwa ake ta magana akan sa hakan yana nufin kuma abin zai iya yiwuwa amma dai har yanzu muna ta bincike akai so muke mu tabbatar wanda idan mun tabbatar insha Allah za mu kawo muku dokoki da tsare-tsare da kuma duka wasu abubuwa da kamfanin Facebook din tsara dangane da shi wannan tsari na monetization na profile wannan shine abin da zamu kawo muku a cikin wannan video saboda haka idan ka ji dadin wannan video to ka daure ka danna mana alamar like sannan ka danna mana alamar subscribe sannan ka taba kararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki mun gode sai mun sake kasancewa a video na gaba.